sai godiya wallahi. Garin ne gaba ɗaya duk gashi nan yayi shiru. Gaskiya ne wallahi. Ya dan cikuli ne. Allah biya nan gai. Ya ne a gari a kwana biyu. A gari na wallahi. Yau tunuwa ne da kakana. Lokacin yana dan kwallo idan ya dau bal daga 18 ya je 18 idan ya manta da guda daya bai yanke ba ya dawo baya yanke sannan ya ci ba. Kakana ba na kakana da tarihin kakana shi ba. To kakana zunzurutun malantaka yayi yawa yana karanta da mutane. Yanzu ya koma karanta da aljinu. Ya karanta da aljinu 88. a ina yake karantarwa A kofar gidanmu. To tsaya ka ji akwai wata kaza a Ingila bana mata tsayin ta kai haka. Kai ya ba. Kariya ne dan rage Allah. dan rage Kai dan rage. Ya kai haka. Kai dan rage. a ni ba haka nake mu tsayin nan Oh, no.